Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Film International. Idan yau ne farkonku na shigowa wannan channel, ku daure ku yi mana subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa ta yadda za ku rinƙa samun ingantaccen shirye-shiryenmu da kuma tsare-tsaren labaranmu da zarar mun tsara. Nura M Inuwa jarumin matashin mawaƙi kenan wanda insha Allahu ya bayyana cewa wannan shiri nasu na Jamilu Jidda zai fito ne a 25 nan ba da jimawa ba. Jamilu Jidda shiri ne wanda kowa ya san sa, wanda jama'a da yawa suna farin ciki da farawar Nura M Inuwa zai fara fim da kuma Hamisu Breaker. Shirin Jamilu Jidda an haɗa mawaƙa manya-manya da ma ƙanana-ƙananan su. Shirin Jamilu Jidda wanda Ali Nuhu shi ya ɗauki nauyin wannan shiri. Sannan kuma Nura M Inuwa ya bayyana wannan waƙa tasa wacce ya yi ta Jamilu Jidda a shekara ta 2024. Waƙar Jamilu Jidda kenan. Yanzu Nura M Inuwa ya bayyana yadda zai fito a cikin wannan shiri nasu na Jamilu Jidda. Sai ku bibiyi wannan channel domin samun wannan shiri na Jamilu Jidda wanda da zarar an saki za mu kawo muku yadda Nura M Inuwa yake ba da acting ɗinsa, sannan kuma Nura M Inuwa yana burge masoyansa. Sai ku ci gaba da bibiyar wannan channel namu mai albarka na Film International. Mun gode.